su da ne ya siyo musu. Sun ɗau wanka da kwalliya ba ƙaramin kyau suka yi ba, yara suka samu suka ɗaukar musu kayan. Tun da Hauwa da Jana suka tunkari farfajiya wajen walimar nan, jama'ar da ke wajen suka samu sa idanun nuwa suna kallon su. Duk ilahirin jama'ar da ke wajen sai da su Jana suka burge su. Nan aka shiga gabatar da walima ba tare da ɓata lokaci ba. An gayyaci manyan shugabanni da sarakai da gwamnoni da 'yan kasuwa masu faɗa aji da sauran manyan malamai na Kano. Babban malami na gari mai dattago ya buɗe taro da addu'a, ya fara bayani dalla-dalla, nasiha da faɗakarwa da sauran jawabi. Sannan aka ci gaba da gabatar da walima. Daga nan kuma aka fara kiran sunan waɗanda za su yi karatu ɗaya bayan ɗaya. A jero aka kira sunan Hauwa da Jana. Hauwa ce ta fara hawa mumbari karatu, sannan da ta gama Jana ta hau cikin nutsuwa da murya mai sanyi ta fara kwararo karatu mai ratsa zuciya mai tauraro. Dukkanin shugabannin da ke wajen da sarakai da masu faɗa a sai da suka jinjina wa Murjanatu Musa. Ta burge mutane da dama a wajen taron. Sai da suka gama karatun nan ɗaya bayan ɗaya, sannan aka fara bata kyaututtuka. Jana ta fi kowa samun kyauta mai yawa sosai, ta samu kaya da kuɗi sosai. Aka ci gaba da gudanar da walima sai wajen karfe 10 aka tashi. Hajiya da Inna Abu da Malam Sule ba karamin farin ciki suka yi ba sosai, nan suka taho gida cike da manya da farin ciki da kyaututtukan da su Jana suka samu. Alhaji Musa tun lokacin da ya halarci gayyatar da aka yi mai ta makarantar su Jana, ya ga irin karatun da ta yi da dimbin basira da Allah ya bata da irin yabawar da manyan ƙasa ta da zai ɗauki mataki akan wannan lamari, don in yi wasa sai ta zama wata aba a kasar nan. Tun da ya ga ta samu karbuwa a wajen manyan ƙasa, ya zama lallai ya yi saurin daukar mataki a wannan lamarin. Idanuwan shi suka kada suka yi ja kamar tsohon mashayi. Ya zaro gilas ɗin da ke aljihunsa ya rufe idanuwan shi da shi don su samu sauƙin gani. Gara ya yi saurin zama daga tsayuwar da yake, don in ba hakan ya yi ba yana gab da faduwa ƙasa. Jin shi ya shiga bugawa da zuciyar shi ta shiga tafasa. Numfashin shi ya shiga kaiwa da komowa, ya shiga dogon tunanin yadda karamar yarinyar na neman ta rushe mai tanadinsa, wanda yake ganin shi da karfe mai kwari. Ya gina kasan tubalin da adan nan karfe don gudun gara ta ci, amma ga dan karamin kwaro na niyyar rushe mai. Alhaji Hamisu ya kaɗa kai. Bani da burin ganin jinin Alhaji Musa na jin daɗin rayuwa, bani da burin ganin su cikin duniyar baki ɗaya, saboda haka a sannu zan karar da su, sai na shayar da su ruwan guba mai kama da na dafaffiyar dalma. Na ɗau wannan alƙawarin. Ita ma yarinyar nan zan yi maganinta. Shi ma kan shi Malam Sulan da ke neman ya ɗaure musu gindi, zan yi maganinsa ba nan da daɗewa ba. Zan sa a daidaita mai sahunsu ya bambance tsakanin aya da tsakuwa. Na ga yana neman ya shiga hurumin da ba nashi ba. Wai shi mai taimako mai tausayi zai ga tausayi in daidai ne. Kirkire da dariya irin ta azzalumai marasa imani. Kai Allah ya raba mu da irin wannan mugun hali irin nasu. Alhaji Hamisu da amininsa Alhaji Hamisu ya ci gaba da haɗa makircin shi da muguntar da yake niyyar aikatawa. Bari mai waye Abdul Nasir mu ji a wani hali shi kuma yake. Abdul Nasir ya samu kimanin wata 2 a wajen aiki, yana gabatar da aikin shi yadda ya kamata. Ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali, sai dai kuma duk gurin Allah in ya waye gari sai ya tunar iyayen shi da yan uwan shi da gimbiyar shi Murjanatu wato Jana. Kenan da wannan tunani yake son kasancewa tare da su. Yau safiyar Juma'a kasancewar karamar rana ce ga ma'aikata. Bayan an sako daga sallar Juma'a, Abdul Nasir ya shirin shi cikin fararen kaya, kasancewa duk ranar Juma'a fararen kaya yake sawa. Yau ma haka shigar fararen kaya da bakar hula akan shi da bakin takalmi da agogo baki da bakin glass. Abdul Nasir ya yi kyau sosai fiye da yadda kake zato mai karatu. Kar ka ga na fiye ko da Nasir. Nasir yaro ne fitacce a cikin sararin samaniya. Duk abin da mace take so a wajen ɗa namiji Nasir ya haɗa shi. Bayan ya gama ya ɗebe kayan shi ya kai cikin sabuwar motar shi da gwamnatin jihar Kaduna ta rabawa sababbin ma'aikata na wannan lokaci. Bayan ya kammala duk wani abu da ya dace ya yi, ya shiga motar shi da addu'ar da ya saba yi in zai shige ta. Ya tunkari Kano ta Daba Tumbe Giwa. Jalla babbar Hausa, yaro ko da me ka zo an fika. Kaɗan daga cikin ikirarin Kano mai komai kenan. Karfe 4 a Kano ta yi mai a cikin gidansu. Kallo ɗaya za ka yi wa iyayen shi da yan uwan shi, kasa suna cikin farin ciki da jin daɗin. Bayan sun gama gaisawa da iyayen shi da yan uwan nashi, ya ce da abban shi, abba ku zo mu je ku ga sabuwar motar da aka raba mana. Dukan suka nufi waje don ganin sabuwar motar Abdul Nasir. Nan kowa ya sa albarka da neman kariya a wajen Allah. Malam Hamza ya yi addu'a cikin motar ta neman tsayi daga sharrin karfe. Ya ce da Abdul Nasir, ka ringa kula ban da ganganci a titi, ka ba a hankali, ka san karban nasara ba shi da tabbas. Haka ne abba, insha Allahu zan kiyaye. Abdul Nasir ya sa kannan shi Saminu da Aishiru suka kwaso mai kayan da ya zo da su don tsaraba.
ya kawo wa iyayen shi 19 ta arziki, bayan kayan sawa da kayan abinci sai waya kai 5 da abbansu 1, sai ummin su 1, sai mini 1, Ashir 1, Husna 1, sai kayan sawa kowa kala 5 sauran da yan ware zunawa ummi wannan Jana zan kaiwa. Ummi ta sa mai albarka da neman sa'a wajen Allah kan kyautatawa da sowa Jana ita ma kayan dan kasan su ma a cikin halin da suke ciki suna buƙatar taimako sosai. Allah ya maka albarka madalla, Allah ya saka da alkhairi, amin ummi. Ai ban muku ba wa zan yi wa? Ummi ta ce haka ne, kai ma Allah ya baka masu jin kanka. Amin ummi, zan je gidan su Jana in kai mata. To Allah ya kiyaye. Abdulnasir da ya kiyaye. Sai kada fitowar Abdulnasir daga gida ya so ya fara zuwa wajen Sadiku don su gaisa, kuma ya nuna mai motar shi, amma yana tunanin abin da zai biyo baya don ya san halin Sadiku zai iya kasancewa ya je ya ba su wani lafiya ba. Yawan yake shawara gara ya fara zuwa wajen Jana, in ya dawo ya biya ta wajen nashi. Jana ta yi murna farin ciki sosai wadda ta daɗe bata yi ba. Ta ji daɗin zuwan Abdulnasir sosai. Bayan sun gama gaisa ta tambayar shi wajen aiki, ya ce alhamdulillah Jana komai na tafiya yadda ya kamata. To Allah ya ƙara fa asiri, amin. Ina Hajiya? Tana nan lafiya. Ta ce in gaishe ka. Abdulnasir ya yi murmushi ya ce ya aka yi ta san ni ne na zo? Jana ta ce ya aka yi kuwa ba za ta san kai ne ka zo ba, tunda zan gaya mata ana kira na a waje. Ya ce haka ne, kin yi gaskiya Jana, ya labarin bayan rabuwa? Labari sai alkhairi. To Allah ya kara mana alkhairi a ciki, ya sanya mana albarka, amin. Na manta ban tambaye ki Hauwa ba. Hauwa ba ta nan, tana wajen yan uwansu ta kai musu ziyara. Da tare za mu tafi, na tashi bana jin daɗin jikina sai ta tafi ita ɗaya. Abdulnasir ya ce ya mutumin naki? Wani mutumin naki mana, har kin manta da shi? Ni na manta ko waye, bara ma ni in tuna. Ni tun da ka bar garin nan sau 2 na taɓa ganin shi, saboda in ba makaranta zani ba na fita. Shi yasa Abdulnasir ya ce Allah ya ƙara tsare ki daga sharrinsa, amin. Ya makarantar taku? Na samu labarin saukarku da irin kyaututtukan da kika samu a wajen shugabannin ƙasar nan masu mukami, da irin rawar da kika taka wajen gasar karatun Alkur'ani. Ina miki fatan alkhairi da ƙara samun ci gaba. Na gode Abdulnasir. Sun ɗau lokaci mai tsawo suna hira, sannan yamma ta yi ya kawo tsarabar da ya je mata ya miƙa mata. A cikin leda ya ce ga wannan ba yawa, tsarabar ki ce. Jana ta amsa tana godiya. Ya ce Jana ki zo ki ga motata a waje wadda aka yi mana kyautarta a wurin aikinmu. Jana ta bi bayansa, motar na kofar gida. Ta ce kai amma gaskiya ta haɗu motar nan, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya tsare, amin. Ya buɗe motar ya ɗauko kwalin ƙaramar waya mai kyau irin ta mata. Ya ce ga wannan waya ce, akwai layinta a ciki, na sa miki lambar ta a ciki, na ɗau taki na sa miki kuɗi, duk lokacin da kika yi buƙatar kiran wani zaki kira shi. Ya miƙo mata wata ledar, ga wannan ki ba Hauwa nata ne. Jana ta kasa magana, ta saki baki tana kallon ikon Allah. Ta ce kai Abdulnasir, da wani bakin zan iya yi ma godiya? Yanzu wannan kyautar duk ta wace ni da Hauwa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma buɗi. Na gode Abdulnasir. Madalla. Abdulnasir ya ce Jana irin wannan godiya haka ai ba wani abu, dan nayi miki wannan kyautar a matsayinki na kanwata ba wani abu ya dace da in yi miki face wannan. Ni zan wuce, sai na ƙara leƙowa kafin na koma. In kin shigo ki gaishe min da Hajiya, ina nan dawowa zan shigo mu. Jana ta ce za ta ji insha Allah. Suka yi sallama, ya shiga mota ya tafi. Ita kuma ta koma gida cike da farin ciki. Kai tsaye ɗakin Hajiyarta ta wuce, ta baje kayan da Abdulnasir ya kawo mata, ta nuna wa Hajiya. Hajiya ita ma kanta ta yi mamakin irin wannan kaya. Haka shadda ce ɗinkakkiya kala 2, atamfa kala 5, material kala 2, sai doguwar riga kala 1, sai sauran kayan kwalliya masu kyau, sai kwalin waya mai kyau irin Nokia mai ɗauke da layin Etisalat, sabon yayi. Hajiya ta ce kai Jana irin wannan kaya haka? Ina tsoron kar wani abu ya biyo baya. Kina ganin in kin amshi kayan nan ba matsala? Jana ta ce haba Hajiya ba damuwa, ai kin san Abdulnasir mutum ne mai mutunci da sanin ya kamata, yana da tausayi. Na san insha Allah ba abin da zai biyo baya. Hajiya ta kaɗa kai. To shikenan, Allah ya sa albarka, ya sanya albarka. Sai ki adana kafin malam ya zo a nuna mai da innarku. Jana ta ce ga wannan ledar ban san ko meye a ciki ba, ya ce a bawa Hauwa nata. Hajiya ta ce har da su Hauwa? Kai wannan yaro da ɗawainiya yake, buɗa mu gani. Jana ta buɗe
shadda ce mai kyau ta sha aiki irin na jana da aka yi mata a ɗayar shaddar. Hajiya ta sa albarka sai ki ajiye sai ta dawo ki kwashe ki kai ɗakin ki adana. To Hajiya ki ɗau waɗanda kike so a cikin kayan a jana, ni na gode, ai ke kike buƙatar sutura, ke ce yarinya mai fita, ni da nake a gida a zaune ko kala biyu sun ishe ni, ki je ki adana sai malam ya dawo a nuna mai, amma ni dai na gode, ba abin da zan ɗauka, ni ma ina da buƙatar ƙara miki wani kayan in Allah ya kawo kuɗi. To Allah ya sa Hajiya, amin jana ta. Abdulnasir abin da yake gudu haka ne ya faru tsakanin shi da Sadiq. Yana isa gidan, Sadiku mai gadi ya bude mai gate ba tare da sanin ko shi waye ba, saboda ya san aminin mai gidan ne yayi fakin da motar shi a farfajiyar gidan inda aka ajiye motocin. Mintuna kalilan ya karasa ma keken falon da ke gidan, yayi sallama kamar sau 3. Sai da aka ansa mai cikin ta hudun cikin zayatsun da take kallon shi kallon baka ishe ni kallo ba. Abdulnasir ya kalle ta ya ɓata rai, cikin murya mai cike da kunci yake magana. Mai gidan baya nan ne? Ta yi shiru na dan wani lokaci, sai da ta ɓata wajen minti 3 kafin ta bashi amsa. Ina ga baya nan, amma in zaka iya sai ka jira shi ka tsaya ya sallami baki na sai in duk mai ciki sai in ya gama sai ya saurare ka. Abdulnasir bai ƙara cewa komai ba saboda ya san halin Zainab da rashin da'a. Ya juya ya bar falon bai ce komai ba, yana juyawa baya suka kwashe da dariya ita da ƙawayen nata. Ɗaya daga cikin su bakin nata take cewa wannan haɗaɗɗen gayan daga ina? Zainab ta ce haɓa suwai ba, kar dai a ce baki san Abdulnasir ba, ai aboki ne ga Sadiku, ni ma tare na gansu, amma tunda naga mai ba ra'ayin riƙau ne sai da na ƙoƙarin raba su, in ba haka ba sai ya canza wa Sadiku ra'ayi, ko ke ya kika gani? Haka ne. Abdulnasir ya fice daga gidan cike da tunani kala-kala da ban mamaki, hali irin na Zainab. Ya roƙi Allah kar ya bashi mata mai irin halin Zainab, ko maƙiyinsa Allah kar ya bashi, don Zainab ba macen da za a sa a gidanka bace, kai tutiyar kana da mace. Tafe yake yana tuki yana tunani kala-kala har ya zo kwayar ƙarshe suka yi karo da motar Sadiq, shi ma ya kawo kai cikin fara'a. Abdulnasir ya murmushi, amma sabanin haka Sadiq ya sha kunu. Abdulnasir ya fito daga mota ya karaso wajen Sadiq ya mika wa Sadiq hannu su gaisa, amma shi ya ki bashi hannu. Abdulnasir ya ce haba Sadiq me haka? Ai ya kamata komai ya wuce, ni komai ya wuce a wajena, yanzu ma daga gidanka nake ban same ka ba. Sadiq ya ga Abdulnasir ya dame shi da surutu, ya dakatar da shi da hannu haka ya isa. Ba na son yawan surutu, ƙara da ka ce komai ya wuce a wajenka, to ni a wajena bai wuce ba, na gaya maka fita daga hanyata, ba na son kana shiga sabgata, me ya kai ka gidana? To daga yau kar in ƙara ganin ƙafarka a ƙofar gidana. Abdulnasir ya ce ni ba mahaukaci ba ne, ina da hankali kuma na san abin da nake yi, wai ni ba yaro ƙarami ba ne, ba wani abu ne ya kawo ni wajenka. Na zo ne domin mu gaisa kuma in nuna ma abin arzikin da ya same ni, ka shaya ni murna, dan ka san abokin kuka ba a ɓoye mai mutuwa. Ka yi min murna, na yi mota, ya nuna motar, ka ganta mai kyau. Sadiku ya taɓe baki. To dan ka yi mota sai me? Kafin ka hau mota ne na hau, don haka me ya dame ni da motar ka? Sai ka je can ka nuna talaka irin ka bakin mota. Amma ni ba damuna ce ka nuna min mota in taya ka murna ko in taya ka bakin ciki ka saci kuɗin gwamnati ka sai mota. Daga fara aikin naka za a ce ka sai mota, ka saci kuɗi ka sai mota, haka za ka ringa cewa. Saboda haka ni ba zan taya ka murna ba. Ka ci haram kana bushasha da ita, ka je can waɗanda za su taya ka murna su taya ka, amma ban da ni. Don haka ina ma gargaɗin ka shiga taitayenka da ni, ka yi amfani da abin da na gaya ma, in kunne ya ji jiki ya tsira. Sadiku ya ja motar shi ya yi gaba ya bar Abdulnasir da riƙe haɓa. To Allah ya kyauta ya gane da Sadiku gaskiya, ya koma motar shi ya ja ya tafi cike da ɓacin rai. Kaɗan daga cikin tarihin Zainab haifaffiyar garin Kano ce, a nan aka haife ta. Iyayenta mutanen arziki ne masu dattako da sanin ya kamata. Mahaifinta Alhaji Ali, mahaifiyarta Hajiya Lami, su 6 iyayen suka haifa. Babba shine Rabi'u, sai Mahadi, sai Saratu, sai Zainab, sai Sani, sai Aisha ita ce autar su. Duk cikin su Zainab ce ta fita zakka. Ita ce ba ta da hali mai kyau, tun tana karama take fitina da rashin sanin darajar mutane. Wannan hali na Zainab yana kona daidai kokarin sun ga sun canza mata wannan halin nata, amma ina hakan bai samu ba. Gashi har girmanta ba ta canza ba. Wannan muguwar ɗabi'ar ta dauka ba tare da ta yi gado a wajen uwa ko uba ba.
shi yasa a cikin 'yan uwanta ba mai shiga hulɗarta. Sun yi haka ne ko za ta ji haushi ta canza, amma ina, ba abin da ta